Interlink sun ware dala 20,000 da wani abu ko ina ga koma fiye da haka wanda za su raba wa mutane. Me yasa suka ware wannan kuɗin? So abin da yasa suka ware wannan kuɗin AI ɗinsu ya zo na 51 a duniya. An yi wani competition a America, so AI ɗinsu ya zo na 51. To murnan wannan abin yasa suka ware kuɗi suke raba wa mutane, za su raba mutane. Suka yi an fara shi ranar 19 ga watan Januwari, 29 ga watan Januwari har zuwa ƙarshen wannan watan da muke ciki watan 28 ga watan February 2026. Kun ga an fara na yaushe? An fara 29 ga watan January 2026 zuwa yaushe? Zuwa 28 ga watan February 2026. Kun ga gobe kenan. Yau muna 27 ko? To gobe za a gama. Sannan kuma a baya akwai wanda suke ganin cewa kaman ba abin da nake faɗa ba gaskiya bane ba. So in kun duba saman kaina za ku ga wasu abubuwa suna wucewa. In wannan kamfanoni ne na America. Kamfanoni ne wanda Interlink suka yi partnership da su. Yawwa, suka yi partnership da su. Domin idan ka zo in nazo ina yin magana wani gani yake kaman ƙarya ne, kawai ni ne nake zama in ci tuwo miya kuka da molan kai na yanzu ina faɗa ba molan kai. An wuce wannan lokacin. Duk abin da ka ga na kawo ma kai ba ni ba kowane ne. Ka kokari ka yi bincike in ka ga mutum ya faɗi magana ko a social media ne kake saurin yadda da abu ba. In ka ga abu a media ko malamin ka ne a makaranta ya gaya ma abu in ya faɗa maka to in ka samu lokaci ka zo gida sai ka zauna ka ɗauko waya ka yi bincike ko kuma ka tambayi wani wanda ka san cewa yana da masaniya akan abin. Kun gane? To wannan shine a takaice masu tambaya na ya ake buɗe Interlink. Ai lokaci bai kure ba. Kai ma za ka iya buɗewa. Ke ma za ka iya buɗewa. Dama na gaya muku na ce wannan project ɗin daga America yake kuma sun ware maƙudan kuɗaɗe da za su raba wa mutane. A ƙarshe idan kana buƙatar za ka buɗe Interlink ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Abin da zaka shine a farko shine. Farko ka tafi cikin Play Store ka je ka yi download din wannan application din mai suna Interlink. Bayan ka yi download din shi zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up sai ka ce yes sign up. Kun ga wadanda ne za ku ba? So bayan ka yi sign up so zai nuna maka page na gaba akan cewa ka sa kai creating ID number. Wannan ID number da ya aka ce ka sa. Yawa za ka creating number guda 8 zuwa 9 ake so ka sa. Kan ka ga nuna ma ja a ƙasa ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan number sai ka canja wani number. Yawa idan ka sa a haka za ka ga lambar da za ta yi domin mutane da yawa sun bude so bayan ka sa lambar da yayi zai nuna maka continue a ƙasa sai ka danna continue bayan ka danna continue a ƙasa so me za ka yi na gaba kana danna continue din nan so zai nuna maka cewa ka yi creating another 6 number ka sa ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda 6 ma'ana passcode to sai ka sa lambobi guda 6 bayan ka sa lambobi guda 6 za a ce ka ƙara maimaita wannan lambar da ka sa ka repeating abin da ka sa iri daya sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda 6 nan kana sawa zai nuna maka cewa continue sai ka danna continue kana danna continue zai nuna maka cewa sign up kai signing da email ɗinka sai ka danna wajen Gmail sai ga email ɗinka sai ka zaɓi email ɗin da za ka amfani da shi sai ka sa email ɗinka bayan ka sa email ɗinka zai ce maka zai nuna maka cewa I have got it sai ka ce yes sai ka danna okay so kana yin wannan ka gama sai wajen mining nan ne wajen mining kamar da ke gani bayan ka danna mining sai inda zaka je ka yi verify din fuskar ka ma'ana shine KYC a tabbatar da wannan shine account ɗinka ne ta da zaka ba za su bari wani ya shige ya satan ma kuɗi ba sai ka zo ka sa fuskar ka wajen bayan ka sa fuskar ka a cikin haske kana yin wannan ka gama sai kuma most important abu guda biyu da za su yi wanda za su baka guda 1000 kyauta ka ɗauki invitation code ɗina wannan invitation code ɗin sai ka taɓa wajen can sama wajen kan mutum ɗin nan kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral sai ka taba wajen referral kana tabawa to a nan wadan ka ga nan wadan sai nan wadan zaka zo ka sa invitation code wannan lambobin kana sawa sai ka danna submit a gefe gashi nan zaka sai ka danna submit kana danna submit shikenan wannan ka gama da shi za su baka guda 1000 take yanke in ka duba zaka kana da guda 1010 kenan so kuma ana yin mining duk bayan awa uku zaka ringa danna mining ka tabbatar da kai wannan abu sai abu na karshe da zaka yi is very important wanda suke bada shi ma 20% a saman wayarka zaka ga wani kofi yana wucewa wasu abubuwa suna wucewa zaka ga wani kofi ya zo wucewa wannan kofin ya zo wuce ka dangwala shi kana taba shi zai nuna maka sign in sai ka ce yes sign in zai ƙara nuna maka sign in sai ka ce yes sign in to sai ka dan ja kasan wayarka ka ja sama in ka ja sama zaka ga wanda aka rubuta pool to sai ka taba wajen pool din to sai ka ƙara ja sama ka ja za ga inda aka rubuta cewa ka zo ka sa invitation code nan wajen sai ka kwafi wannan invitation code din sai ka sa a wajen kana sawa to za ka samu 20% gashi na a rubuta za gani a wajen 20% wannan kyauta ne za su raba dan haka kai kokari kowa da kowa ya samu ya bude wannan abun America ce ta kawo wannan abun kuma ba na so ka yarda da abin da nake faɗa har sai ka je kai naka binciken
kaka yi da abin da nake faɗa, hatta sai ka zo ka yi bincike da akan cewa abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa ku yi share din wannan abin da nayi domin wani su gani, wani ma bai san da wannan abin ba, so mutane za su gani kuma su amfana. Allah ya ba mu sa'a. Jama'a sai an jima ka tabbatar da ka buɗe wannan abin, kuma na muku alƙawarin zan kawo muku abin nan har zuwa ranar da za a yi launching. Sun ce za a yi launching a ƙarshen wannan shekarar, to kaga kafin wannan lokacin kowa ya tara abin da ya tara, kuma zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin ku, yadda za ku mai da coins ku ya koma dala, daga dala kuma ka mai da shi zuwa naira. Na muku wannan alƙawarin. Allah ba mu sa'a. Yi sharing.